Gidan Mati kashi na 4. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Abula ta saki katuwar hamma ta bingire gefe makale da lera fararta, wanda ke nuna alamun borin nata sun sauka. Yanzu ko za mu ci gaba. Assalamu alaikum. Faɗin yar doguwar dattijuwar kuma tsamurmura mai sharɓa-sharɓan tsagu a gefen bakinta, baka ce wulk kamar ɗanta Mati. Mati ne a gaba ɗauke da ƙaramar akwatin kayanta, ita kuwa tana biye da shi a baya. Abula ta soma fitowa daga ɗaki sai ne daga ban ɗaki suka saki baki suna kallonta. Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi, cewar Abula kenan a ƙasar ranta. Ganin shigar da surukar tasu ta yi, wata ƙaramar atamfar sufa ce a jikinta, amma ta ɗinkin riga da siket, sai wani babban mayafi da ta yafa aka faɗa, ba rufin kai ba. Fuskar nan ta sha farar hoda, ba a ganewa sakamakon bakin fatar ta da ya ciza. Sai dai kuma kana gani za ka rantse na yin hunturu ne, wanda ya sanadin da fatar fuskar nata ya bushe ya furfuru. Ga uban jan baki da talabta a labbanta masu tudu. Ga uban jan baki da talabta a labbanta masu tudu. A hankali Nina ta mai da dubanta ga Abulle, aka yi sa'a ita ma ta kalle ta, sai kuma suka sauke ajiyar zuciya kafin kowacensu ta shigar rubun tarbarta da amsa sallamarta. Wa alaikum assalam, lale maraba. Faɗin ne kenan ta ƙarasa bakinta a washe ta karɓi akwatin inna. Sharaf ita ma Abula ta sanya hannu da zummar kwacewa ta kai nata ɗakin. A'a, menene haka? Yaushe aka yi daren kuma har a ce gari ya waye? Malama sakar min, cewar ne tana ƙarasa jogana akwatin a jikinta. Dole Abula ta saki, tana hararta ta ƙarasa wajen inda cike da kisa ta ce, maraba inna ta hau ƙarewa Abula kallo. Kam ta yarda da rahoton da aminiyar Ladidi ta kai mata game da amaryar ɗan nata. Ta tabbatar mata ta fi ne na tsafta, kuma ta ga alama, sai dai kuma ta kasa fahimtar me ya ja Mati ga aurenta. Wannan abu a dunkul haka. Yauwa, sannu ke ma, ta faɗi tana mai ƙarasawa ta zauna a saman tabarmar da aka shimfiɗa. Nena za ta yi ciki da kayanta, ta yi saurin dakatar da ita. Yar nan, dakata. Zani na kuncewa tana sake ɗaurawa ta karkata ƙugu ta tsaya gami da dira akwatin tana jan majina. Na'am, to, inna ta ya mutse fuska. Ai kuma sai wannan karan ki haƙura, don a ɗakin ita 'yar uwar taki zan sauka. Na gaya miki ba na son kwana kan wannan gadon naki mai warin hammatan wanzamai. Da ƙyar idan kin canza wannan tsohon zanin gadon wanda na gama yayinsa tun jegon mijinki. Ba wa abokin zaman ki akwatin naga kama lodayinta. Ai sai Abula take ce da dariya, kallon banzan da ina ta watsa mata ya sanya ta natsuwa. Nena ta cikai ta yi tam. Yau ita inda za ta ciwo fuska akan Abulle, lallai ya dace ta zage damtse. Tana numfarfashi ta zauna, inna ta dube ta, sannan ta ƙara duban Mati. Wai ni Mati, wace ce mai juna biyun a matanka? Mati ya hau washe baki. Ai duka biyun ne. Inna ta kwalalo idanu cike da mamaki tana duban ne. Ƙarshe ta sauke dadanta akan Abula da ta zauna tana ta sunnan kai. Ita wai dole kunya, sai kuma ta tafa hannuwa da shewa. Farin ciki ya cika su, dan zaton su ta yarda suna da cikin. Sai dai ga inna kuwa sam zuciyarta bata amince ne na da ciki ba. Shekaru nawa da aka yi ta raɗin ba ta da mahaifa. Ai kuma ta saka ayar tambaya da bara ta zo wa inna. Yau na ga abin alajabi, to ai shikenan. Zama ya kama na ƙauye nan duk da bana so, amma zan zauna har na ga 'ya'yan Mati. Hanjin cikin Nena da Abula ya kaɗa, sai dai kowace su ta yi fuska. Mati kuwa wani daɗi ne ma mai zuciyarsa, ganin burinsa ya kusa cika. Abula ke da girki, ita ta shiga hidima da inna. Nena kuwa ɗakin da ta fara tana tunanin mafita nan gaba. Bayan kwanaki 4 da zuwan inna, ana zaman lafiya, kowace ta ciki na ciki. Ƙarshe kuma sai Mati ya tsoro da wuni a ɗakin Abulle, wai hira da inna.
haka za ta yi ta tsinkayo dariyarsu. Da abin ya ishe ta shirya ta nufi gidan 'yar magaji don neman mafita. Tana isa ta zayyane mata komai. 'Yar magaji ta buga uban tsaki. Ke ce ai kika yi sake da baki mallake Mati tun fari ba, yanzu da komai zai zo mana da sauki. Jin haka ne ta gyara zama. To yanzu ya za a yi? 'Yar magaji ta ɗanyi jim sai kuma ta saki dariya ta miƙe ta faɗa ɗaka. Can sai ta dawo ɗauke da ƙulli ta miƙa mata. Ne ta hau juyawa. Na menene? 'Yar magaji ta ɗan murza hanci, tsabar warin da bakin ne yake yi kamar na 'yan garuwa. Kin ga wannan ƙasar ƙarƙashin gadon ma'auratan da suka tsufa tare ne suna soyayya. Matuƙar kin yi turare da shi na kwanaki 3, Mati ya kusance ki to an gama. Ne ta girgiza kai. Matsalar mun fi wata 5 bai neme ni ba. Ni kin san na tsana a mai ni jaka. Wani kallo 'yar magaji ta yi mata, sai kuma suka kwashe da dariya. 'Yar magaji na kau da kai. Daɗi na da ke ba dai warin baki ba. Nina ta muskuta tana shafa bakin. To ya na iya da abin da ya fi ƙarfin wuta. Taɓa baki 'yar magaji ta yi. Ke kika so? Ni yanzu dai kin san ina jiran kaso na. Makira, ai ina shigowa daman na ga yanayinki, na gane makircin ne ya motsa. Nina ta dara. Suka gama kulle-kullensu dai. Nina ta koma gida da zumar so gabatar da aiki. To masu sauraro duka anan za mu tsaya sai kuma haɗu da ku a kashe na 5 domin jin yadda za ta kaya.